gaskiya samarin Arewa ba ku da zuciya. Na gaya ba ku da zuciya. A ce an kama dan uwanmu dan Arewa amma a cikin ku kowa ya zo ya zauna ya yi shiru. Bayan wannan bawan Allah kai ka san akan me dinga fafutuka, kai ma ka sani, kuma duk kun sani. Amma kun zo kun zauna kuna wani shashanci, ba za ku iya fitowa ku yi magana ba. Da ku nake mana, ku yan Arewa. Yan Arewa. Mu ne yan Arewa. Da ku nake magana, ni ma hadda ni dan ubana. Ba mu da zuciya. Kun ga matsalar ku yan Arewa, sai da ku dinga nuna fucin ku akan yan uwanku. Ba za ku nuna a inda ya kamata ba. Dan Allah ni ku sake ni. Ku sake ni dan Allah. Kawai ku sake ni, abu ɗaya kawai za ku yi. Ku je kawai ku yi wa wannan bidiyon na lakin da posting da sharing domin sako ya je inda muke da bukata. Marasa zuciya, dan Allah sakan mun wando. Ba ku da zuciya. A fito mi zanga-zanga. Sai mun kwato yanci. Haka ke faɗin gaskiya da zagi? Wannan gaskiya ce. Ana ke faɗin gaskiya da zagi? Dan Allah malam ku zo mu je. Yanci, yanci, free sultan, free sultan, free sultan.